gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya kuma mana gwamnan ya tafi gurin nasu tun da gwamnan ai ba na mutum ɗaya ba ne namu ne nan. Kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shi kenan ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku kada ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya to daɗin na sani, amma idan daɗin namu ne kace da shi ya ci daɗi lafiya to akan wannan zamu muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya.